To amma aka tambaye ki tsakanin gwamnatin Tunubu da ta Buhari wanne ne talaka yafi amfana? Wanne ne kuma aka kawo tsare-tsare domin talaka? Abu da yake ai duk wanda yake maka ba sai ka tambaye ni ba, kowa ka tambaya zai gaya maka wannan gwamnati ta Tunubu ta fi gwamnatin Buhari kyakkyawan manufa. Haka ne? Komred, haka ne? To, abinda ta faɗa haka ne? To, Hassan da Husaini ne. Dama ai Hassan da Husaini ne. Amma dai. Hajiya, akwai inda kika yi magana ya so samu rai, kuma ina ganin yanzu ne muka fara hira yanzu. Ai, tsare-tsare policies misali cashless, maganan cire subsidy da aka yi. Idan gwamnati tana da manufa wadda take son talaka ya karu da ita ya ci moriyarta, to kamata ya gwamnati ta zama mai sauraro. Idan yau aka ce za a aiwatar da policy kaza, ba a tashi kawai mutum ya miƙe kawai a cikin gidansa akan gadonsa ya ce gobe za mu cire subsidy. Shikenan sai je cire subsidy. It doesn't work like that. What we're supposed to have first and foremost a demokradiyya. Idan kika dubi 3 arms of government da abin da ya kama daga executive, da judiciary, da kuma legislature, that is National Assembly. Kamata a ce waɗannan mutane kowanne yana da tsari yadda yake ɗauko ba'asin al'umma. Menene idan aka yi zai cutar da mutane? Suna yi? Ba sa yi. Yanzu so da yawa idan aka ce don Tinubu ya tashi ranar da aka rantsar da shi ya cire abin nan. Ya cire subsidy. Da waye tattauna? The same thing cashless da aka yi magana ki tuna an wayi gari kawai sai aka ce cashless saboda wai manufa ta siyasa. To ina al'umma suka ce. Amma ranka ya daɗe kar ka manta. Policy din da Tinubu ya zo ya aiwatar. Wata 6 baya an fa cire shi. Bai cikin ma budget gabaki daya. A baki ba? Abin da nake magana. Ai abin da za ku gane. Baya cikin budget. Abu biyu ne ya samu 'yan siyasa. Baya cikin tsari. Saboda haka shi kuma a matsayinsa na shugaba an daɗe ana yaudaran mutane. Wata 6 shugaba Buhari yana biyan subsidy a bayan fage. Amma ba tare a tsari ba. So saboda haka shi kuma da ya zo. Ko a tsakiyar kasuwa ya biya subsidy. Ne zai zo ya ci gaba da biyan wannan subsidy din a bayan fage. While kuma gashi an cire shi on the ground. Ai baki sani ba. So wannan shi ya ba wa Tunubu. Shi ne ya ba wa Tunubu dama ya fito ya faɗa. Hajiya, wani rashin fahimta da gwamnati al'umma da gwamnati suka yi shine. Na'am. Subsidy gibin dala. An cire subsidy amma gibi na dala. Sai ya zama kamar subsidy kuma. Wannan shine rudanin da mutane ba su gane ba. Su ai Buhari maganan fa subsidy da suke shine rarar nan da dama idan yau ana sai da mai, gangan mai ana sai da shi misali a dala 100. Idan suka ce an siyo mai a dala 100, to idan aka yi lissafi duk abin da ya kama, to ba a dala 100 ya kamata a sayarwa talaka ba, sai dai a koma a sayar a dala 80. Cikon naira dala 20 ɗin nan shine gwamnati za ta biya, shine subsidy din. To yanzu sai aka waye gari ita kanta dalar tukuna ba a samun ta, farashin dalan watakila sai ka same ta a naira 150 misali. Idan ka je ka ce to yanzu ka ɗauki dala a naira 150 ka siyo mai. Idan ka zo ka ce za ka cire subsidy wa al'umma, ita kanta rarar tsakanin dalar da naira a nawa take. Ita kanta za ga cewa canjin tana 150. Ko 160 ma. Ko sama da haka. So duk abin da kai dinnan fa gibin dalan tukuna shi ma yana nan tukuna a kanka. Kafin kuma ka koma magana abin da ka sauke. To wannan rudani ne duk aka rude aka kasa fahimtar ina za a yi. Me ya kawo hakan kuma tattalin arzikinmu. Wadda ba mu da abin da muke a Najeriya. Manyan nan sun zauna idan suka shigo gwamnati, mutum sai ga rayuwarsa ta canza. Asibitin da yake zuwa da ya canza ta. A kasuwar da yake zuwa ya canza, makarantun ƴaƴansa ba a tambayan yaya aka yi wannan ɗawainiyar. Mun ji wataƙila matsayin kujerar ta ba su damar su ci moriyar wayannan privileges mun yadda. To amma shin ana sata ko ba a sata? Idan ba a sata, yaya ake cewa kwangilar da ake ba wa al'umma ko kuma ce ake ba wa wasu kwangilar ma tukuna, waye dan kwangilar ma tukuna a zamanin nan?
akwai dan kwangila yadda da aka sani Hajiya muna yara mai aka sani da amma ita kuma kwangila ce ko sosai kuwa yanzu Allah ana baki kwangila ana samun kwangila haka kai to don hala da ba sosai ba because these people have amma ni kuma abin da yake ban mamaki an ce an cire subsidy domin talaka ya samu sauki amma me yasa kullum man yake ƙara yin sama yaudara ce bari in ga maka yaudara ce yaudara ce yaudara ba ce abin da yake faruwa wasu sun ɗauka wai maganan subsidy a baya sai a ce akwai wasu marketers waɗanda su ne kawai suke cin moriyar subsidy wai idan aka ɗauko man kai ba sa ma kawo man amma suka je su ɗauki takarda a jabiya an san da haka gwamnati ta san da wannan me ya hana a kama su me ya hana a kama su sai a zo subsidy fa bari ga ma subsidy tsakani da Allah duk duniya ba kasar da ba ta dauka babu subsidy subsidy kuma ba bangaren mai kadai ba hatta health medical ana ba da subsidy duk wani bangaren noma ana ba da subsidy karatu lafiya komai da ka sani dan me za a zo abin da yake ya ratsa kowane gida saboda mai logistics mai idan aka ce maka mai na mota ya shafi abun hawa duka ya shafi generators duka baka isa yanzu waɗannan a ce mai ya kare a generator ko kuma a ce babu wuta ya kake ji zamu so amma fi sabilillahi idan ana so a ce ga masu laifi a je a kama masu laifi mana al'umma kuma a bar su cigaba da cin moriyar subsidy wannan abu ya shafi farashin komai yanzu ka dubi rana guda yadda komai tashi kayan abinci me yasa da aka cire subsidy ina su manyan da ake cewa wai saboda su aka cire a'a man mu ana fitar da shi kasashen ketare nan ina an daina so amma gwamnati ta ce yanzu polisin da aka yi ai in ka duba IG wancan tsarin da aka yi na gwamnatin Baba Buhari daban yake da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu abinda nake gaya maka kenan a baya ba yadda za a yi abu ya miƙe kaga ya sako amma yanzu zuwan Bola Ahmed Tinubu nan a irin polisin da ikawo magana ake ta mai lokacin da aka zo lokaci ɗaya sai da ya shooting ya kai har 1,000 da wani abu amma yanzu nawa ne man 880 ne shi a nawa yazo ya tarar da man ai dama ya tarar da shi ne a 600 da wajen 40 a'a bai kai ba 600 ne 600 ne a gidan mai 620 ne zuwa Buhari ya tafi gidan mai na 200 da naira 600 ya bar shi gab da zai tafi ai dalilin wannan cashless policy ga internet zamu duba a duba amma cashless policy din da yana tafiya dab da zai tafi manyan koma mu je ko a nawa ne amma yanzu a yau din da ta saukon nan take 880 wannan dabara ce na wasa da hankalin talaka to ai ko dai magana ce ta wasa ai abinda muke na reality shi muke magana a'a wasa da hankalin talaka in the sense that an kashe wasu daga cikin talakawan saboda tsadar rayuwa ka gane ai dama ka taba ganin kai muke magana gwagwarmaya da kai ka taba ganin wani gwagwarmaya ko wani revolution ko wani abu da aka yi a rayuwa da wani bai jikkata ba ba zai yiwu ba a taba gyara sai an samu wahala wannan tsarin ina gaya maka aiji ina tabbatar maka da cewa wannan tsarin da ake Hajiya ita gwamnatin Tinubu ta ce duk wannan wahalhalun da aka shiga sun gada ne a wajen tsohon shugaban abinda ma nake so in gaya maka ba ma magana gada ba ai magana ce ta wani tsari ne da aka yi shi a lokacin janar Muhammadu Buhari saboda haka wannan kuma tsarin da aka zo ya sha bamban amma idan wancan tsarin na Buhari za mu bari ina tabbatar maka wallahi sai mu kai shekara 32 ko 35 ba mu fita daga cikin halin da muke ciki ba amma sakamakon duba da ƙwararru da shi Bola Ahmed Tinubu ya dauko aka canja aka gyara policy din wannan ne ya bada damar yanzu mutane suka matse a wannan tafiyar da ake gani su ai ƙwararrun ga su nan waɗanda suke yi ka taba ganin mai ya tafi ya sako a lokacin da yake yanzu a lokacin ba albarkacin dangote muke ci ba to ai ko albarkacin dangote waye ya kawo dangote me yasa ake kawo kalubale wajen fara ma an ci ya ce ya daina amfani da naira abinda ma ake magana ya ne sai mai da naira wannan tsarin ina zuwa kada mu bar kada Hajiya ta tafi da wannan magana na cewa kwararru an dauko su da taimakon da ake na misali batun maganan an daga mai sannan yanzu a hankali ya sauko bai sauko ba ya sauko bai sauko ai ba a taba gyara rana daya
komai ya sauka. Yanzu ke a hankali ka jira daga nan zuwa April. Zaka sake gani. Ai ba zai yi a ce an samu matsala. A sai ƙara sauka kenan? Sosai kuwa zai samu. Ko da ke ake ba abin da zai hana. Yanzu ka duba kayan abinci ake magana. Kayan abinci yana tsada. Kafin azumin nan kwanan shinkafa nawa ake sayarwa. Kafin azumin nan gero nawa ake sayar da shi. Kafin azumin nan amma zuwan Tinubu nawa ne kwanan shinkafa? To ai ina so ka gane. Da kuma lokacin da ya ce kaza. Ake magana policy. Hajiya. Policy idan an zo da shi. Hajiya. Ba zai yi a ce lokacin da aka kawo maka policy. Ko a ranar zaka biya bukata. Me ya kawo tambaya ɗaya. Me ya kawo cire subsidy? Saboda a samu sauƙin rayuwa a gaba. Wane yaushe ne gaban? Ai nan gaba tafiyar da ake yi. Wannan a jikoki kenan. Jikokin ba ma za mu kai ga jikoki ba. Ai magana ake yanzu a lokacin Buhari. A lokacin Buhari. Kuka fa muke tun lokacin Jonathan kuka muke. Ai tun da aka dawo farar hula ma dan Najeriya yake kuka. To ina zuwa. Shin wai mun lura cewa tsare-tsaren da gwamnati suke na ɗaya tukuna daga lokacin campaign idan aka fito campaign da alƙawuran da aka yi da kuma lokacin da suka shiga gwamnati suka fara aiwatar da tsare-tsaren su. Shin mun kula cewa these people are not just serious? What am I trying to say? Ba su san ina manifesto ɗinsu. Alƙawura da suka ɗauka a cikin manifesto ɗinsu ina yake me suka ce za su yi idan suka ce za su yi kaza ɗauko mana ƙwararrun da suka ɗauko suka aje cewa ga waɗanda masu ba su shawara suna aiki da advisors suna aiki da wasu ƙwararru ne da aka ɗauko su wanda za a ce waɗannan an je jami'o'i ne aka ɗauko daga cikin professors ɗinsu beautiful minds ake da shi ba haka ake gina ƙasa ba Hajiya. Wannan sharholiya ta kasuwa da ake ci ta 'yan siyasa tun daga lokacin Obasanjo abubuwa suke ƙasa in nace ƙasa na nufin ƙasar mai tonon rijiya ci gaban mai tonon rijiya ake a ƙasar nan fi sabilillah ba san inda aka nufa ba ai babu shi yanzu fi sabilillah Allah ji karai yar aduwa 7-point agenda ɗinsa da ya shimfiɗa ɗaya bayan ɗaya niyan aiwatar da shi amma ga abin da ya zo ya faru da shi insecurity ya zo ya shiga ƙasar nan tun daga lokacin yar aduwa insecurity din ne ya rike zaizaya ga tattalin arzikin kasar nan ba a gane ba a noma kasuwanci ba a yi investors ba sa zuwa su yi investing yadda ya kamata a kasar nan duk wayannan an wayi gari babu dan siyasa ko da aka kama da cewa yana da hannu akan maganar yadda insecurity ya fara ta ya za a ci gaba maganar wutar lantarki wadda wannan sinadari ne na gina kasa na gina tattalin arzikin kasa na taimakawa makarantu su girma waye damu da yadda ake gina wutar lantarki ina Mambila project din gina abin nan na Mambila me aka yi da shi kai tun daga wajen Obasanjo akwai wasu dala biliyan 16 da suka yi batan menene ake cewa ba a san ina suka yi ba na sunan na maganan wutar lantarki kuma an ce a lokacin Buhari an ce an gama ginin wannan